askiya billo ana da wasu bakwai kauye da gari kai dadin kallo tauraruwar al'umma ta yi fice kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa bakwai. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Goran Safiya. Shiri ne wanda yake zo muku a kowane sati a duk ranar Asabar da karfe 9 na safe tare da ni Ummi Lawal da kuma abokin aiki na Musbahu Abubakar. To masu kallon mu, kuna ganin wannan shiri kamar yadda abokiyar aiki ta faɗa, a kowane mako duk ranar Asabar ko kuma ranar Lahadi mukan sa muku shi domin kawo muku nishadi da kuma tsarabobin da muka je muka zagaya musamman a wannan lahiya ta Najeriya da kuma kasar Niger da Kamaru da Chad da kuma Ghana. To a Ummi, gashi mun zo fagen shi wannan Goran Safiya, kuma a wannan zaure akan taho da tsaraba ta safe, wanda idan mutum ya tashi da safe, idan yayi brush zai sallah ta asuba ya bari gari ya waye ya addu'o'i, na san abu na gaba akwai kalaci shine bawoce yake ce ma kalaci. To wannan kalaci wani kan samu dumaman shi, wani kan samu shayi, wani kan samu kosai kokawa ko dai kokon nan kike sha Ummi. To masu kallonmu, kamar yadda kuke gani, ina ga duk kullun Ummi na tahowa da yan bututun shayin ta, ban sani ba ko yanzu kokko ta kawo, dan naji ta ambaci kokko sosai. Ma amma kokon suke bukata, masu kallonmu akwai kokko in shika alƙawari wa sai kin basu insha Allah. To masu kallonmu, Ummi za ta ba ku kokko, amma dai ku fara ganin tsarabar da muka zo muku da ita. Karin farko da za mu kawo muku wannan goro, wato tawaga ko kuma in ce kaddamar da bude, wato Salmo Furnitures a birnin Kanan Dabo, a unguwar wato Rijiyar Zaki da aka yi, wanda babban MD na wannan kamfani na Najeriya da kuma wakilinsa a kasar Toki, wato Turawan Toki da suka zo suka kawo wannan a sansanin jihar Kano, wanda suka halanta shi a Najeriya sai suka zo a Kano sai suka kafa shi. To Kano ta zama kamar tumbin giwa kenan, in an kawo abu a Najeriya za a iya kawo shi a Abuja sai a fara kawo shi, in dai na kasuwanci ne. To Kano ta zama wato cibiyar kasuwanci musamman a Najeriya. To bari mu ga yanda shi wannan biki ya kasance, wanda kuma wakilin gwamna wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da gudunmuwar shi ko kuma ya zo ya bude wannan katafaren wuri, wanda kuma ake yi wa lakabi da Gawuna, wanda shine mataimakin gwamna na musamman a jihar Kano. To masu kallonmu, ku biyo mu muga shi yanda wannan taro ya kasance a sansanin Salmo Furnitures. Kamfanin Salmo Ziba Furniture mai kera kayayyakin ɗaki a ƙasar Turkiya ya ƙaddamar da katafaren reshen sa karo na farko a birnin Kano da ke tarayyar Najeriya. Taron wanda ya gudana a ranar Lahadi 12 ga watan Disamban 2021 ya samu tagomashi da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wakilcin muƙaddashinsa Alhaji Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Tun bayan bude taro da addu'a, neman jan sabo cibiyar ta Salmo Ziba Furniture Alhaji Usman Bagwanje ya zayyano tarihi da makasudin bude masana'antar. Sunanmu Salmo Ziba Furniture. Ziba kamfaninmu ne, abuna da kamfani na wannan tabarma da hujjarinta. Mai kamfanin gashi nan a zaune Alhaji Ibrahim Abdullahi Bagwanje yana da wannan kamfani na Ziba Mat. Muna ɗaya daga cikin wayanda suke yin tabarma, wanda duk a Afirka ma kusan mu ne na biyu. Sannan muna yin kuma wani kamfani da muke kiransa shi kuma Ziba Agrochemical, maganin kwari ne muke yi na gona da sauransu, muna siyar da shi duk a wannan ƙasashe har zuwa Kamaru ma. Sannan muna da kamfani na Ziba
textile. Ziba textile babba ne a kantin kwari, muna ɗaya daga cikin manyan ƴan kasuwa na harkar textile a kantin kwari, in ba mi na ɗaya ba za mi na biyu ko na uku ba da fariya ba cikin ikon Allah. Ayin nasa jawabi mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Gawuna yayi godiya ga Allah madaukakin sarki tare da nuna jin daɗin sa akan yadda Turawa suka taso takanas daga ƙasar Turkiya zuwa jihar Kano a Najeriya, inda suka bude reshen cibiyar Salmo Ziba Fanicho tare da fatan nan gaba za su sake dawowa domin bude babban kamfanin su ta yadda matasa za su samu ayyukan yi. To alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci da jihar Kano ta sake samun rabo kuma da budi wanda muke fatan al'umma za su karu bayan shi Alhaji Ibrahim da yake ya bude wannan wuri tare da sauran mutane. Muna fatan al'umma da yawa wanda za su yi hulɗa da wannan wuri za a samu arziki mai yawa. Kowa yana sane da kudirin gwamnatin jihar Kano karkashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Kadimul Islam, ganin cewa an samu ci gaba a harkar cinikayya. Kamar yadda muka ji ɗaya daga cikin manojojin wannan kamfani ya yi bayani bayan wannan kamfani, kuma ya faɗi kamfani na tabarmi wanda a yanzu haka muna tsaye akan wasu daga cikin tabarmin na Ziba da kuma agrochemicals, wanda mu wanda muke harkar noma musamman ma'aikata ta noma ta jihar Kano wanda nake commissioner a wurin, mun tabbatar da inganci na kayayyakin Zibo agrochemicals. Kazalika wasu waɗanda suka halarci taron walimar sun tofa albarkacin bakunansu. Sunana Habibu Abdullahi Mahmud, shi kuma mai wannan kamfani shine Ibrahim Abdallah Bagwanje, wato dangantaka ta da shi amini na ne. Yawa tun muna yara tare muka taso, kuma har Allah ya kawo mu yanzu muna harka ta zumunci da harkar business tare, kuma alhamdulillahi ana samun ci gaba kwarai da gaske a cikin dangantakar mu. Well, to albushir dina ga al'umman Najeriya, musamman ga shi Alhaji Ibrahim Abdallah wanda ya samar da wannan kamfani, ina so in tabbatarwa da al'umma cewa wannan ba shi ne kamfanin sa na farko ba. Yana ɗaya daga cikin faɗaɗa harkokinsa da yake yi. Na farko dai tun ana kasuwanci irin wanda muka gada daga iyayenmu da kakanninmu na saye da siyarwa a cikin kasuwar kantin kwari, har Allah ya kawo lokaci da Allah ya kaddara mishi ya yi kamfani na tabarma, inda ake yin tabarma. Yana ɗaya daga cikin manyan kamfaninnika da suke yin tabarma a garin nan. Kuma wannan kamfani na tabarma ya samarwa da al'umma aiki aƙalla mutum 300 suna aiki a ƙarƙashin wannan kamfani. Sannan bayan wannan an samar da kamfani na Ziba Agrochemicals, wanda sauran kamfanoni su suna siyo agrochemical ɗinsu ne a cikin katon an riga an wanda wanda daga cikin kamfanin na sama kamar na Ziba yana da mutane wanda suke aiki a ƙarƙashinsa sun fi 200. So mutum ne wanda dama shi tun yana yaro yana so ya taimaka. So kaga wannan yana ɗaya daga cikin expansion na kamfaninsa da yi. Ba ɗaya ba yau ya fara ba, wannan kamfanin na wajen 5 ne ko na 6. Ina kira ga masu hannu da shuni na Kano ko ma na Najeriya gaba ɗaya, da yanzu ne ya kamata a taimaka gwamnati saboda yanayin da muke ciki, muka tsinci kanmu a ciki. Small scale industry da za a yi is better. Sunana Maryam Salo Yusuf. Na ji daɗi sosai da aka buɗe wannan kamfanin. Albishiri na da su shi ne bizan su huta, tikiti huta, komai huta, su zo in suna son kaya 'yan Turkiya ga su nan grade
masu kyau kwarai da gaske. Sunana Rabi'u dan Gwalmi waka. To ina wa Ziba Folicious fatan alkhairi. Selmo Ziba ina wa mawakar mu ina yan fim ina shauran su ina yan mata ina samari ina likitoci ina daktawa ina dattije ina malamai ina kuma dalibai. To idan za ku sassaye kayayyakin aure akwai company Selmo Ziba. Ina mai shawartan ku kar ku bar wannan garaba sa kaya na alfarma kaya na kaddade kana amfani da shi za ka dade kana more shi sai daga kyautar ba da ya lalace ba. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. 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 Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Babban manajan kamfanin Selmo mai kula da harkokin kasuwancin kasashen waje, Chadwick Augment, wanda ya samu halartar taron ya tofa albarkacin bakin sa a cikin harshen Turanci. I'm coming from Turkey. Na zo ne daga kasar Turkiyya domin halartar bikin bude reshen kamfanin Selmo Ziba. Mun gode wa Allah bisa damar da ya bamu ta gudanar da bikin bude reshen wannan kamfani cikin aminci. Muna jinjina ga daukacin jama'ar da suka taru aka gudanar da wannan walima. Yayin da shi kuwa abokin tafiyar ta saye jawabi da yaran Turkiyya. Barka da warhaka. Ina matukar farin cikin kasancewa ta ɗaya daga cikin mahalarta bikin bude reshen wannan kamfani na Selmo. Ina fatan jama'a za su ci gaba da mu'amala da kamfanin Selmo. Wannan kamfani akwai shi a akalla kasashe 65. Muna sa ran nan gaba kowace ƙasa za ta mallaki reshen wannan kamfani na Selmo. Masu kallon mu kamar yadda kuke gani an bude wannan wuri katafaren wuri a cikin birnin Kano wanda ake kira da Selmo Furnitures a nan garin Kano a unguwar wato Rijiyar Zaki wanda kuma mukaddashin gwamna Gawuna kenan ya zo ya halarci wannan wuri tare da MD na wannan katafaren kamfani na Selmo Furnitures. Daga ƙarshe shugaban kamfanin Selmo a Najeriya Alhaji Ibrahim Abdullahi Bagwanje yayi godiya da jinjina ga daukacin al'umma da suka halarci taron. Babu shakka na farin ciki matukar gayya da jama'a da suka halarci wannan wuri daga jami'an gwamnati da manyan sarakuna da masu unguwanni da ma'aikatan police da manyan mutane na cikin unguwa da na cikin gari. Babu shakka na yi farin ciki matukar gayya da suka samu damar halartar wannan wuri da aka bude yau 12 ga watan 12 2021. Alhamdulillah ina farin ciki matukar gayya da halartar mutane wannan wuri kuma ina musu fatan alkhairi kamar yadda suka zo wurin nan lafiya. Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya. Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hausa 7 TV daga Najeriya. To masu kallon mu barkanmu da dawowa. Kun ji yanda wannan biki ya kasance yan uwa da abokan arziki sukan zanta ko kuma sun zanta domin ba da shawara musamman ga yanayin yanda rayuwa ta kasance musamman ga matasa wanda gwamnati ta zama dole sai an yi taimakekeniya da ita da sauran masu hannu da shuni ire-iren wannan bawan Allah da ya kawo wannan ci gaba a lahiyar Najeriya inda za mu samu ire-iren su kusan kaso da yawa. Za a rage raɗaɗin wato rashin zaman banza da su matasa ke yi musamman yanda shi kanshi MD din ya faɗa cewa sama da mutum 50 yake cikin wannan tawaga ta wato kaddamar da shi wannan kamfani wanda ya kawo a Najeriya. To in za a rage matasa 50 a jiha
ina ga gwamnati ya kamata ta dibi idan lamarin wannan jagoranci da mutumin ne ya kawo wannan ci gaba, saboda in za a samu 50-50 matasa, in aka samu 100 arari gaskiya an rage, so ko gwamnati ta dauki mutum 50 aiki ina ga an dan lasa gaskiya. To da fatan masu kudin mu ko kuma masu hannu da shuni za su taimaki tafiyar matasa, domin wato idan aka samu taimakekeniya a kasashen mu na Najeriya za a rage zaman banza ga matasa, sannan kuma za a rage shi kanshi wannan wato ta'addanci da matashi ke dan shan wani abu domin ya gudanar da hakan. To masu kallon mu, zan sada ku da abokiyar aiki na ga tayi turus kaman bata shashayen ba. To mi ko dai tsaraba kika zo da ita ga masu kallon? Sai yayi masu kallon mu sun sani wannan tsaraba kuma a jani insha Allah. To na san dai tsaraba ku ta mata ba ta wuce casu. Tabbas an dai muda a ce gaba ku ka bata. Sai insha Allah. To mi kika zo mu da shi ummi? To masu kallon mu, kamar dai inda kuka sani, a kowane sati mukan kawo muku babbar tsaraba wanda za ku nishadantu a cikin wannan shiri. Yanzu haka ma ku biyo ni domin ganin irin tsarabar da na kawo muku. Don Allah kare baba. Kokarin ya dan karu baba oh a tausaya a lokacin campaign da mu ake dukan zance a lokacin zabe da mu ake layin kafce alƙawarin da kuka yi na lura yanzu kun mance ya fani mu ya kare kuna buga mu kamar jince muna cikin yunwa kuku kuna ku dan Allah kare baba kokarin ya dan karu baba oh a tausaya a lokacin campaign da mu ake dukan zance a lokacin zabe da mu ake layin kafce alƙawarin da kuka yi na lura yanzu kun mance ya fani mu ya kare kuna buga mu kamar jince muna cikin yunwa kuku kuna ku. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu na goran safiya, inda zan sada ku da abokin aiki na. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, tsaraba ta biyu ita ce wato kaddamar da wata kungiya wadda ake ce ma Dan Maja Foundation wadda ke birnin Kanan Dabo, wadda kuma shi kanshi wani mai kishi na al'umma musamman matasan jihar Kano da kuma na Najeriya ya buɗe wannan kungiya domin ko kuma gidauniya domin bawa su kansu matasa gudunmuwa ta koyon sana'o'i, wanda a cewar sa inda makarantunmu na zamani za a rinka koyar sana'o'i kamar yadda gwamnati ta tashi kasarika wajen ganin cewa matasa sun koyi sana'o'i, amma kuma idan matashi ya koyi sana'o'i sai ka ga kamar gwamnati ta kyale shi babu tallafin da zai je ya dogara da kanshi. Shi kuma wannan foundation da Dan Maja ya gina yakan tallafi matasa maza da mata a kowane kananan hukumomi na jihar Kano, sannan kuma ya ba su dan kudin shiga wanda za su je su ja jari na abin da suka koya. Kaga idan shi kanshi wannan aka samu irin su guda 100 a Kano, to a rage radadi, to jihohin Najeriya da kuma jihohin sauran kasashen Afirka, ina ba da shawara da kuma kira ga masu hannu da shuni da kudin su su ballinke su gefe guda ko su rami su zuba ko kuma su kai su wani wuri inda ba a ma san inda suke ba, mutum ya mutu ba a ma san ina duke shi take ba, to ka zo ka gina matasa domin ka samu lada har ga Allah idan laifi kai ma ta wannan salam ciyar da al'umma kai Allah na iya yafe ma wani abu. So masu kudin mu ko kuma in ce masu hannu da shuni sai an tashi an ji tsoron Allah kamar yadda ake gani a wasu daga cikin 'yan Najeriya sun yi kura domin tallafawa matasa. To ga dai wanda yanda wannan biki ya kasance ko kuma in ce kaddamar da ita wannan gidauniya ta Dan Maja Foundation. Mu gode wa Allah da ya bamu iko, ya bamu dama, ya ala mana lokaci. Amma yau ana cikin kudurarsa ya tabbatar mana da abinda muke mabarki ya tabbata. Yau shekara ɗaya da rabi muka dasa wannan abin na alheri, Allah cikin kudurarsa sai yanzu Allah ya yanke shi mana shi. Ba mu so mu ce za mu yi ba, amma mun
gabatar da shi yanzu a ruwansa an yi domin wasu zama abu koyi. Mun so mu taɓa abin haka yadda muka ɗauko shi, to amma mutane suka ba da shawarwari akwai buƙatar a yi domin wasu za su kwaifaya, kuma domin irin wannan tsarin shi muke buƙata. Mun yanke shawarar ɗauke tunanin matasa daga kan dogara da gwamnati. Mun yi tunanin mu ɗauke tunanin matasa daga kan dogara da gwamnati. A arewacin Najeriya an mana nisa matuƙa. Yawanci duk mutanenmu suna yin karatu ne domin su dogara da gwamnati. Shi kuma dogara da gwamnati yana da iyaka. Sannan dogara da gwamnati baya ba da damar yin wasu abubuwa. Sunan gaba saba, sunan gabawan mutane. Maimakon ka zauna ka sa kanka a dangi, kuma ka ga akwai buƙatar a dora yara a kan saiti. Saitin da tun da Allah ya azurta arewacin Najeriya, ji ake gani a duniya Allah ya azurta arewacin Najeriya da shi, amma rashin wani dalili ya sa wannan abun ba mu san shi ba, ko ba mu amfana sa, ba mu amfani da irin wanda Allah ya mana. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na goran safiya. Ummi, wannan yau dai mun tattauna akan batun matsalolin matasa, don gaskiya abinda ke cimantuwa ƙwarya kenan matasa, in ga cewa a matsayina na matashi ni kila babu yanda za ni in taimaki matashi ta wani bagiran, ko in taimaki 50 ko 60 ko 100, amma kuma wasu suna da yanda za su yi amma sai ka ga sun gaza. Shin ya Allah, kila baiwa ce Allah ke ba mutum ta ganin cewa ya za a yi tunanin ya taimaki irin wa'annan. To amma idan wa'yansunmu za su hito su ba da gudunmuwarsu, sai in ga cewa za a samu ɗauki na ganin cewa wasu su za su ga cewa lalle wannan ya samu hanya ga cewa mu taimaki mutanenmu. Kuma mutum ma ya yi niyya, ai ba dole sai ya ga wani ya yi ba. Za ka iya yi kai, wani ya koyi da kai, saboda ai abin kirki ne kai. To kin ga dai abin ban mamaki, mata sun koyi ɗinki, sun koyi sabili, sun koyi saƙa. Da fatan masu kuɗinmu ko kuma masu hannu da shuni za su taimaki tafiyar matasa, domin wato idan aka samu taimakekeniya a ƙasashenmu na Najeriya, za a rage zaman banza ga matasa, sannan kuma za a rage shi kanshi wannan wato ta'addanci da matashi ke ɗan shan wani abu domin ya gudanar da hakan. Albishirin kuma su kallonmu kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa 7 TV Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zariya birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa 7, tauraruwar al'umma. An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Hausa 7, asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce. Hausa 7, Hausa 7 tasha ta TV ta zarce. Hausa 7, haske ya Bello ta ko ina ku tsaya ku ji mali ya ce. Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne. Hausa 7, anishadantarwa na tashar gada ban ma ne. Hausa 7, in dai kun gano ku kunna
Hausa bakwai yau da markuci Hausa bakwai aski ya bello ta ko ina ku tsaya ku jamali ya ce Zantarwa idan ka kunna nan dai ne Hausa bakwai an shafin tarwa na tashar gadaban mani